Labari na 75. Nuni ya ishi mai hankali. Akwai wani mutum da yake da mata 4, yana son ƙaramarsu so maras lissafawa kuma yana kula da ita sosai. Ita mata 3 yana son ta, yana sha'awar nuna wa abokansa ita duk lokacin da bukata ta kama, amma fa yana shakkar barinta ta shiga cikin jama'a, ma'ana dai bai gama amincewa da ita ba. Ita kuwa matarsa ta 2 ita ce wadda yake nema. A duk lokacin da wata matsala ta taso sai ta taimaka masa. Ta farko ta riga ta tsufa, don haka bai cika son nuna mata wata kulawa ba, amma kuma ita ce wadda take son sa tsakani da Allah kuma take bashi kulawa sosai. Wata rana wannan mutum ya kwanta ciwo, ya yi jinya mai tsawo har ya yanke ƙauna ga duniya. A nan ne ya ce bari ya gwada ya gani a cikin matansa akwai wadda za ta yarda idan ya mutu a saka su a tare cikin kabari. Babbar masoyiyarsa, ƙaramar matarsa, ita ya fara tuntuɓa. Ba tare da ko kallonsa ta yi ba, ta juya ta ce, haba baka da hankali ne, kai dai Allah ya kiyaye, ya sa a tafi a sa'a. Ya sa aka kira masa matarsa ta 3, ya faɗa mata muradinsa, sai ta kada baki ta ce, mai gida, ai kowa kaga ya je lahira, a tilas aka kai shi, ni kam a bayan kama wani zan aura. Sannan ya ce a kira masa ta 2, sai ta ce masa, ni kam abu ɗaya zan iya yi maka, idan ka cika zan yi maka wanka, in yi maka lufafi, kuma zan raka ka har bakin kabarinka. Idan aka kammala rufe ka sai in dawo abina. Da aka kira uwar gidansa ta ga halin da yake ciki sai ta fashe da kuka ta ce, mai gida kada ka damu, duk inda ka shiga da ni za ka je, idan ka cika na yarda a yi mana likkafani guda ɗaya, a shigar da mu rami ɗaya, domin ba zan iya rabuwa da kai ba duniya da lahira. Ikon Allah, kun san waɗannan matayen dukkanmu muna da su. Mata ta 4 ita ce gangar jikinka, kana tarainiya da ita, kana wahala a kanta, amma a ranar mutuwa ita ce ta farkon wadda za ta barka. Mace ta 3 ita ce arzikinka, da zarar ka cika hannun wasu za su koma. Mace ta 2 kuwa ita ce 'yan uwa da masoyanka. Babban abin da za su iya yi maka bayan ka mutu shine su raka ka zuwa makabarta. Matsayin uwar gidanka shine aikinka, duk inda ka shiga a tare za ku tafi, babu rabuwa. Amma abin haushi, ba mu cika damuwa da aikin namu ba har sai ranar da kowa ya bar mu muka kaɗaita da shi.